Ka gani ba kukan uwa ne ma Allah ba, ni ba kukan uba ne ma Allah ba, a jan mutuwa ba ni tsoron da share na, kwancin kabari shi dai ka ban tsoro, kana kwanta Ko kun san cewa wannan rubutu da ke saman benen fadan mai martaba sarkin Zazzau sunan wani kusurwa ne da ke farfajiyar fadar masarautar Zazzau wanda yake dauke da daɗaɗɗen tarihi tun zamanin sarakunan haɓi har zuwa sarakunan Fulani. Sai dai abin tambaya a nan shine menene ma'anan sunan kuma menene dalilin da yasa aka sa wannan suna na KAFEN DAUDU. Sai dai masana sun ce wannan suna na KAFEN DAUDU ya samo asali ne tun zamanin da sarakunan masarautar Zazzau ke fita rangadi a dawakai. Kuma ya kasance a wannan lokaci masarautar Zazzau tana da girma da faɗin ƙasa wanda idan sarki ya fita rangadi sai ya yi shekara ɗaya zai dawo. Bisa wannan dalili ne a wancan lokaci idan sarki zai fita rangadi za ka ji masu kiɗan jauje suna kirari suna cewa shekara tafe shekara tafe shekara tafe. Sannan kuma akwai wanda sarki ke bari magari idan zai fita rangadi. Ku saurara ku ji dalilin ƙirƙiro wannan kalma na kafe. Masana tarihi sun yi nuni da cewa a wancan lokaci idan sarki zai fita rangadi yakan sa a zagaye wannan wuri da itace an kakkafa su, sannan sai a yi masa rufi na zana irin na da a ɗaura a sama. Wanda sarki ke bari masa gari idan ya tafi rangadi shi yake zama a cikin wannan rumfan kafan, kuma shine Galadima, saboda kirarin nashi a wancan lokaci shine Daudu Galadima, Daudu rana da hazo, Daudu ƙarfin birni idan sarki baya nan. Ya kasance a washegarin ranar da sarki zai fita rangadi, Daudu Galadima zai taso daga gidansa da sassafe don ba a fada yake ba, zai zo ya shiga wannan rumfa na kafe. A nan zai zauna ya rika gudanar da wasu ayyuka na fada, yana duba ma sarki gari, yana jin koke-koken al'umma kafin sarki ya dawo. Wannan shine asalin tarihi da ma'ana da dalilin sanya wannan suna na KAFEN DAUDU da kuke kallo aka rubuta shi a saman fadan mai martaba sarkin Zazzau, Malam Dr. Ahmad Nuhu Bamalli, CFR. Sai dai ya kasance kafin zuwan marigayi mai martaba sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, sarakunan baya sun kasance suna rubuta tarihin KAFEN DAUDU ne a littafai kawai su ajiye. Wannan yasa idan kuka kalli hotunan masarautar Zazzau a wancan lokaci ba za ku ga wannan rubutu na KAFEN DAUDU a sama ba. Sai da aka naɗa marigayi mai martaba sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris ya fitar da wannan suna domin ya ɗabbaka wannan tarihi na KAFEN DAUDU, yasa aka rubuta shi a saman benen gidan masarautar Zazzau, saboda kada tarihin wannan suna na KAFEN DAUDU ya mutu a tarihin masarautar Zazzau. Duk da cewa KAFEN DAUDU ba a sama yake ba, yana ƙasa ne a wannan wuri kamar yadda masana tarihi suka tabbatar. Kawai an rubuta shi a sama ne domin a ɗabbaka tarihin, a riƙe tarihin sunan KAFEN DAUDU don kada ya ɓace. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya ja zamanin mai martaba sarkin Zazzau Malam Dr. Ahmad Nuhu Bamalli CFR. Allah ya albarkaci masarautar Zazzau, Allah ya albarkaci jihar Kaduna, Allah ya albarkaci Najeriya. Ina roƙonku da ku yi min subscribing wannan YouTube channel Peaceman Hausa, ku yi min sharing, ku yi min liking, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa yadda duk lokacin da na ɗaura bidiyo za ku sani. Na gode.